Masu kallon mu barkamu da wannan lokaci ga takaitattun labaran NCBN. Sunana Sema Muhammad Dukum. Babban fitar ƴan sandan Najeriya Muhammadu Adamu ya soke sintirin jami'an yaki da ƴan fashi da makami na rundunar sa suke yi. Matakin da ya biyo bayan yawan samun korafin zaluncin kan jami'an da wasu su kan aikata abinda suka ga dama ba tare da damuwa da doka da oda ba. Wani korafin ya shafi yanda jami'an kan iya kaiwa ga kashe waɗanda suke tuhuma ba tare da zuwa kotu ba. Hakanan da kutsawa su bincika bayanan wayoyin salula da na'urori masu kwakwalwa na mutane. Yanzu dai babban sufetan ya dakatar da sintirin da tsayar da motoci da ƴan sas ke yi. A halin yanzu dai an basu da asalin aikin su na kai taimako ga labarin fashi da makami da kuma nasatar mutane ko wasu manyan laifuka. Gwamnatin Najeriya ta amince da naira triliyan 13.8 a matsayin kasafin kudin da za a yi amfani da shi a baɗin shekara ta 2021. Wannan ya nuna babban ƙarin kan kasafin kudin fiye da na bana da ya tsaya kan naira triliyan 10.33. Ministan kudin Najeriya Zainab Ahmad ce ta bayyana hakan ga manema labarai bayan amincewa da hakan daga majalisar zartarwa a fadar Asokoro. Dama gwamnatin ta dauko tsarin yin kasafi da wuri ya rika tafiya daga watan Janairu yana karewa a watan Disamba. Mataimakin shugaban kasar Najeriya Yemi Osinbajo ya nuna damuwa kwarai da gaske kan dabi'un jami'an yaki da ƴan fashi da makami na SAS da kan kai ga kashe mutane. Akalla dai akwai labarin kashe wani matashi da jami'an suka yi a jihar Lagos. Osinbajo ya ce matakan na ƴan SAS sun saba doka kuma ba daidai bane cin zarafin jama'a da suke yi ba tare da bin ka'idar doka ba. Ba mamaki ma nuna damuwarsa ce ta sanya babban sufetan ƴan sandan Najeriya zuwa yanzu ya dakatar da sintirin na ƴan SAS. A baya ma an sha cewa an sauya musu yanayin aiki kuma yi musu garan bawul amma babu abin da ya canza kan halin su. Idan za ku iya tunawa a satin da ya gabata ne shugaban kasar Amurka Donald Trump ya kamu da cutar corona shi da mai ɗakin sa. A halin yanzu dai likitan fadar White House Dr. Sean Conley ya ce iska da ke cikin jinin shugaban Amurka Donald Trump ta sauka amma yana murmurewa daga cutar corona. Dr. Conley yana ƙarin haske kan labarin da ya fitar tun farko da ke nuna ba wata damuwa game da rashin lafiyar shugaban. Da hakan ya jawo muhawarar ko fadar na neman ɓoye wani labarin sarƙaƙƙiyar cutar ne. Conley ya ce Trump na fama da zazzaɓi kuma iskar jininsa ta sauka amma gaskiyar lamarin yana samun sauki. Likitocin asibitin sojoji da Trump ke kwance na nuna yiwuwar sallamarsa a yau Litinin din nan. To masu kallon mu ƙarshen takaitattun labaran kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Haka zalika za ku iya turo mana da ra'ayoyinku. Sai mu Muhammad Dukku ke muku fatan alkhairi. Mu kwana lafiya.